addu'o'in da shedan baya so ka sani a musulunci, abun farko da zai ce maka shine ka wuce ba tare da ka kalli wannan bidiyon har karshe ba, saboda me ya san zaka san wasu addu'o'i da zaka yake shi da su, saboda haka ka tsaya ka kalla har karshe. Ka tuna annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya haskaka fuskar wanda ya ji wani sako daga wajen mu sannan isar wasu, saboda haka kai sharing dan wannan bidiyon. Da farko addu'ar ita ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya ubangiji ya mai juya zugata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Na biyu shine Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu, Allah ka yafe min abin da nayi a boye da kuma wanda na bayyana. Na uku Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi, ya ubangiji ina neman tsarinka da sharrin kaina. Na hudu a'udhu billahi minash shaitani rajimi, Allah ka tsare ni daga shaidan abun jefawa. Na biyar na ƙarshe kada ka manta kai sharing shine Allahumma hafiz qulubana min wasawisi shaitan, Allah ka kiyaye zukatanmu daga waswasin shaitan. Lalle ka koyi wayannan addu'o'i sannan ka yawaita yin su, Allah subhanahu wata'ala zai raba ka ya kiyaye ka da sharrin shaitan da kuma duk nau'in abubuwa